motsa ne ba za ta wannan ba a mu dai maka wallahi jaruman nan ina ga waka ɗai ta musamman da guda 800 fa. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. A to ki dan ƙara hutawa. Son kuma me faraka? Waka 800 garin nan ne. Son ya wani fa. Ta. Ta a jama'a na fuskanci da alamun akwai wani abu da yake faruwa cikin gidan